To wallahi ko adanna subscribe adanna karra ko kuma miyanke bidiyon nan ko ba kwanci ne kai kuda yake to nan kuda yake bidiyon nan da wasu video ake wallahi ko subscribe dai ko si subscribe zan karra ko ayyuki to adanna subscribe adanna karra kai wallahi miyanke kai wallahi ayyuki ayyuki bidiyon sai miyanke samun sai kai adanna subscribe adanna karra kai yake busu kai yake bidiyon nan adanna jinyar imani ni ba imani Wa alaikum assalam. Eh. Bill din ka muke so magani. Bani shi. Ma'ana bill din ka fa na mu ga wuta ta wani wata ka biya, ta wani wata ne baka biya kuma wata nawa kai kana biya? Bani shi. Ka ta ɗan nefa ta 600 layi na 7. Yanzu haka za mu ci tare ka na kana sana'a ta wuta ta cajin wayoyi. Kana iya cajin waya akalla 1000 a rana amma baka biyan gwamnati hakinta. Hakan ne amma ni in ka kula da inji nake amfani. Da generator? Dan tega. Da generator nake amfani. Da dan tega nake amfani. Ai wani laifi babba ne yayi. Ai muna neman irin ku da ma ƴan bakin cikin gwamnati masu amfani da gen. Abin da dubar tare dan ma shi ne. Za mu kama ka da kai da generator ka saboda wannan kamar baka kasuwa kake. Kasan me black market? Black market kake kana bakin ciki gwamnati ta samu da kai kai kana samu da jama'a amma kai baka so ka biya cin gwamnati saboda haka zamu tafi da kai da gen din duk zamu je mu kulle zamu kai ka office abaran ka dade kai dan sanda ne dan sanda kai ku dauko mun janitan ne oga ina da magana sako rabu da shi to yanzu abin da zai yi abu dai ne ko biyu zamu lissafa watanni nawa shekara kamar wanda fara wannan aikin na yi shekara biyu ba an zuma ne masha Allah to za mu lissafa wata nawa na shekara biyu sannan za ka biya 3535 kowane wata zan baka 250 kai kai ya zabi gwamnati a yankin wuta ka kwaje na kan kai oga ina da magana ka jira yi magana to shi kenan kaga mai da injin zo wannan magana ta biyu kenan bana magana uku to dai zan ba da 500 500 to amma ba cin hanci bane ba cin hanci wannan adalci ne irin namu na ƴan nefa za mu karɓa.